Assalamu alaikum. Darasinmu na yau zan yi magana ne kan wannan kalmar kare. Me kalmar kare take nufi? Kalmar kare tana da ma'anoni mabambanta kamar haka. Na farko, kare tana nufin dabba. Misali kalmar kare a cikin jumla, Musa ya sayi kare. Musa ya sayi kare. Da Turanci za mu ce Musa bought a dog. Musa bought a dog. Sai wannan kuma kare, kare da Turanci za a kira sa protect. Misalin kalmar protect a cikin jumla a Hausa ita ce Musa ya kare kansa daga fari. Musa ya kare kansa daga fari. Da Turanci Musa protected himself from drought. Musa protected himself from drought. Idan kun ji daɗin wannan shirin za ku iya danna mun like, sannan ka rubuta mun kalma guda ɗaya wanda take da ma'anoni guda biyu a cikin Hausa, sannan kuma za ka iya sharing domin waɗansu su samu ƙaruwa.